lafiya ba ban kai ga tsofawa ban bar duniyar ba ban dai na kukawa nafisa dar rama tsofa nafisa ka abuga nafisa duniyar nan ba su tara komai ba ban kai wa baba ba ban kai wa inna ba kullum ina ta bauta ashe basira ba idan ka kamar shadda ban yi karfi ba ashe idan ka fado ba kai kuka ba idan ka fara adashi da yan taba taba karshe idan ya zago ba ka ga komai ba nafisa na zuba nafisa na zuba karshe da nafisa can batar da komai ba zaman ka lafiya ya fi zaman ka dan sarki ashe ku duniya nan ba ta kai ga komai ba wanda ya yi yuga ya ɗebe duniya karshe idan ya jawo ba zai ga komai ba kura da shan bugu gardi da kwace kudi ashe abin da ba ni Allahu man tuba ashe da na juma ina jiran zuma hakan da ni tai san bai tarba komai ba sannan da na diga ina jiran ruwa hakan da ni tai ma bai kai ga zurfi ba ya za a ce ka ba ta daura dan da ba sai dai idan da ba san bai kai ga karfi ba ka sami duniya ka jara lahira wanda yayi hakan nan bai cuta komai ba da malamin ta'adda da malamin bara sunan su bai rabe ba ba su zo da yatsu ba da karuwar kusurwa da karuwar tasha sunan su ba su danki ko ban yi daidai ba da yan siyasar karbe da masu hadda ma sunan su ba su zari kasar su ba su zo ba da masu maula a waka da masu yumbara sunan su ba su ko kadan kadan doba ashe bari kamar rutin da yake shari'a karshe ba zai yi kyau ba sai dai iya tuba sanan da yan matan da ba su ka a makai kullum suna kan kwanta maular su ta so ba a tambayo waya wayan kudin waya san ba su ka a makan su da masu dai tuba ko ba su san kadin har zaran ka zai yi iya su dinga bibiyan ka sanan akwai gulma wasan su ma iyayen ka sa su hadda ma lallai ku duniya abin ta ya kai ba nafisa yar rama tsufa nafisa ka buga nafisa duniya nan ba ta zo da komai ba nafisa yar rama tsufa nafisa ka buga nafisa na sani ba ku tara komai ba wasu manya sale mai wakar nan wasu manya sale mai dukan nan wasu manya sale limamin nan wasu manya sale mai buga ganga ta wasu wasu na neme ta ina santa ta min dan ba na aike ta ta aike na mana nan ba ni ban bai wa iyayen ta kula da ba amma ban bar ta tana daura zani dai ba ni ban zagi iyayen ta da wasa ba ni ban ce maka wayan ta marogawa sannan ban ba ta tana nan ta ke karbawa ni ma kyau banda za a yi ta gudawa ba idan san jin ba sai kai ai ta bazawa ba ita ki ta ce ta fiyar mata amince ba tauba ji dai wasu manya sale mai wakar nan wasu manya sale mai dukan nan wasu manya sale limamin nan wasu manya sale mai buga ganga ta kwasta kwasta labarin na fesa ne na fesa ne na fesa to mutan ka buga na ce muku gidan nasu yana ka buga ya kan je na ji zance a gidan ka buga ashe aiki ta ce min ne kawai na buga na kan sai sarawa ta a tashar ka buga na kai mata ta amshe ka ji mini rarrawa shawara ma da yago dukka suna kan gaba ta ce baba tana so ta ci mai rarrawa zago ta yahu za su na ka buga in ji auren ta na ce so na yi karshe gaba sa an ko na yi ba dai ba kati ba a waya ta ba abu da ke mutan ka buga in yadda na ce shi mara nan haba ta ashe ka buga wai na buga kun gani ya irin kwatancin da ake muku kun gani ya irin karatun da ake musu kun gani ya irin zinabban da suke gudu kun gani ya irin bukatun da ake gudu kun gani talakkalalan a cikin duhu kun gani na ce na yarda a zan aure ta suka ce a wai karatunta bayan ta kare kwalejinta na ce ba matsaya in aure ta ta je ta dora a gidan nata tunda ta yi kananin to a aure ta san can jami'a a bar wa mijin nata iyaye ba duka ne masu kulawa ba iyaye
ba daga meke da makwabta ba ba daga ke sanya idanu ba yanzu ka dan ne masa adi ne su saka fayar jama'a kungani irin fatancin da ake muku kungani irin karatun da ake musu kungani irin zulubban da suke gudu kungani irin bukatun da ake gudu kungani talakkana nan a cikin duhu kungani ba wanda bai da kuɗi ne talakka ba ba wanda bai da iyali talakka ba ba wanda bai da gida ne talakkana nan da rashin sanya kullum talakkana nan a cikin duhu kullum talakka bai san da zaman karatu ba mu lallaba mu nemi duniya mu ce Allah shi ba mu lafiya mu gangada mu nemi lahira talakka bai kai ga mu ta ba yanzu tana shaye shayanta yanzu kamar ba karatunta yanzu kamar ta bi doranta yanzu kamar ba mai aurenta ta kishe laifin iyayenta ta bijire ba mai aurenta yanzu ko ba ma su aurenta Nafisa Allah ka shirya mana ƴaƴanmu amin.